tun yanzu zaka fara kabbarori da zahar an ga watan Shawwal ko kuma an cika watan Ramadan 30 ana so mu fara kabarbari daidai ku ko kuma cikin jama'a a cikin masallaci ko kuma kasuwa ko kuma kan hanya ko kuma a cikin gidajen mu ana so a bayyana kabarbari da za da yin niyya kabarbarin tun daga faduwar rana har izuwa safiya lokacin da liman ya fito domin yin salla idi a lokacin sai a dakata da yin kabarbari a sallar idi kuma an ruwaito daga Sa'id bin Musayyid da Urwatu bin Zubair da Abu Salmata da Abu Bakar bin Abdurrahman dukkansu sun kasance suna yin kabbara a daren sallar idi a cikin masallatai har ma kuma suna bayyana kabbarorin a fili dan haka ɗan uwa masu albarka kar mu yi wasa da wannan lokaci namu da yake zuwa sau daya a shekara wassalamu alaikum